أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أتردى ببما لم الشيخ صالح محمد يعقوب ليلة تكين كوميتينا غنوة نكساق بعدها malana nan ne saboda ya amsa mana waɗansu tambayoyin da al'umma suke ta rubutowa da kuma yi a wajaje daban-daban. Tambaya na farko dai shine, me shari'a ta ce wajen yin azumi 29 ko kuma cika tashi zama 30? Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A tun safe waɗannan tambayoyi mutane da yawa suna tugugo waya, wai an ce za mu yi azumi 30, an ce za mu yi azumi 30, sai ka ce wani abu wanda yake sabanin addini ko kuma sabo aka kawo, ko da yake saboda kila an saba shekaru da yawa ba a yin azumi 30, shine a asali dama watan azumi ko dai yayi 29 ko dai yayi 30, wannan shine shari'a. A duk lokacin da aka nemi wata 29 ba a ganshi ba, to sai a ce gobe 30 sai yayi azumi sai yayi sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, hadisi sun zo hadisi ɗaiɗai har guda 53 wanda suke bayani akan cewa akan iya ganin wata 29, akan kuma watan yakan iya boyuwa ba a ganshi ba, a riwayoyi daban-daban su Buhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi su rawaito wannan hadisin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, fala tasumu hatta tarawhu ولا تفطروا حتى تروه، أو نوري فلا تصوموا حتى تروا الهلال ولا تفطروا حتى تروا الهلال، فإن غم عليكم رواية سنزو فإن غم عليكم فأدوا 30 فأكملوا 30 كو فقدروا لا كو فقدروا لا رواية دبن دبن إدو يأويو تو كيرغا قانا 30 سي كوي أزمي 30 تغنان سي أي سلا أرانا واشغاري بايان أنشيكا 30 كينا أسلي چيوا ranan 29 gobe sallah shi kansa saba ma shari'a ne, domin baka da sanin gaibu za a iya ganin wata a ranan 29 din ko ba za a iya ganin sa ba. To saboda haka sai ka dauki option guda biyu, wato ka dauki abubuwa guda biyu. Zai yi ai sallah a gobe idan aka ga wata a ranan 29, zai yi a fita ba a ga wata ba, a cika azumi 30 washe gari, kamar misali ran Lahadi wannan da muke ciki ya zama ranan sallah. Wannan shine asali, shine addini. Sabanin wannan wani abu ne da mutane suka sa a kwakwa su suka dauka shi ne addini, da an ce za a cika 30 sai ya dauke shi a bakon abu cewa ana so kawai ayi wani rufa-rufa ko ayi ma mutane wata murdiya ko wani abu, ba haka bane, wannan shi ne addini. Hadisai kamar yadda na faɗa sun zo da riwayoyi daban-daban, ash-shahru 29 fala tasumu hatta tarahu wala tufṭiru hatta tarahu fa in gumma alaykum fa uddu 30 ko fa akmilu al-30 ko fa akmilu al-idda, haka riwayoyi suka zo gaba daya. Saboda haka addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da hadisai da aka ruwaito daga Annabi suna nunawa ana yin azumin 29 ko kuma 30 duk kasashen duniya. In ka je wata kasa ka zauna shekara ɗaya biyu kuwa sai ka yi azumi 30 a wannan kasar. A zamana da na yi Saudiya bana iya kirgewa, mun kai kusan azumi kusan shekara 3-4 muna yin azumi 30-30. Mu a Najeriya ne kawai mutumin da aka sa masa a kwakwalwansa da an ce yau 29 za a ce an ga wata, alhali wasu masu ganin watan ba watan suke gani ba. Kamar yadda na faɗa a ɗazu, akwai wanda sun ga watan tun jiya har sun ce yau ne juma'a sallah, kuma suna nan suna sallah abunsu. Saboda haka wannan ƙasa ya kamata a samu doka wanda za ta kula da addini, a hukunta mutumin da yake saba ma abinda wato mahukunta akan abinda ya shafi addini suka bayar. Saboda haka wannan tambaya me matsayin shari'a akan yin azumin 20 ko 30, dama shari'a tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu yake tafiya, in ma ayi azumi 29 in ma ayi azumi 30 shine asali. Sabanin wannan shine ba asali ba, shine bi ma'ana wani abu sabo. Mallam, tambaya na biyu shine kamar haka, me ake nufi da haihuwar wata? Abinda ake nufi da haihuwar jinjirin wata, abinda malaman fiqh suke kira al-iqtiran, duk malamin fiqh da yi magana a kawata ya kan kawo wannan, wanda a turanci malaman falaki suna kiran shi conjunction ko kuma astronomical new moon ko kuma black moon.
watan nan da muke ganin sa cycle din nan yana nan a kowane lokaci sai akwai hasken sa shi ba shi yake da haske ba rana ne yake ba shi haske to duk lokacin da suka samu sabani wato baya inda rana zai haska shi to zaka ga wannan hasken ya ba a ganin komai akwai lokacin da rana da wata din sukan zama wani abu ya shiga tsakanin su to watan baya iya dosano hasken ranan to sai zama baki gaba daya to daga lokacin da suka fara ganin juna shine wannan dan Christian hilal din yake fara fitowa to farkon fitowar sa shi ake kira haihuwan jinjiri wata zai faru a yau a garin Kaduna karfe 6:38 a Abuja karfe 6:39 minti daya tsakani sannan kuma rana za ta fadi a Kaduna a yau karfe 6:46 kaga kenan minti hudu kafin faduwar rana abin zai faru to daga lokacin da wannan haihuwan jinjiri wata ya faru din kafin ido na mutum ya iya hango shi domin dan siriri zai fara rana na hasko shi yana ƙara girma yana ƙara fadi yana ƙara fadi akalla sai ya samu awa 18 daga lokacin da ya faru kafin ido irin na mutum ya iya ganin watan wannan hilal din sa'annan in na'ura ne irin wanda ake kira CCD camera din nan su kuma sai yayi awa 12:30 zuwa 13 kafin kameran ta iya zoomin ta ga wannan hilal din daga lokacin da aka samu conjunction wannan shi ake kira conjunction bi ma'ana rana da wata za su zama su yi nisa wato duniyan da muke ciki ta shiga tsakanin su wanda to watan baya iya samun hasken rana sai ya zama baki gaba daya to daga lokacin da rana ta fara hasko watan wannan dan siririn hilal ya fara fitowa to shine conjunction shine ake kira haihuwan jinjiri wata to duk duniya a lokaci guda ake yin sa yanzu in aka yi shi a Najeriya karfe 6:39 su a Saudiya a lokacin karfe 8:39 bayan su yi sallan isha'i shi yasa a yau Saudi ba za su iya ganin wata ba ko da wani irin na'ura za su yi amfani da ita za su shika 30 ba ma Saudiya ba duk kasashen duniya a yau ba kasan duniya da za ta ce ta ga wata saboda lokacin faduwar rana babu ma watan watan kuma yau za ta fadi kamar misali a garin Kaduna karfe 6:42 rana kuma za ta fadi 6:46 kaga ta riga rana faduwa da minti 4 to cewa an ga wata a yau bayan faduwar rana abu ne wanda yake kiran sa mustahil saboda babu ma watan a lokacin da rana za ta fadi a mafi yawan a kasashe a jihohin Najeriya sai irin su Sokoto kamar Lagos za ta samu minti 2 bayan faduwar rana zuwa minti 3 kuma mun fada daga conjunction din ko daga haihuwan sa kafin idon mutu ya iya ganin sa yakan kai awa 18 to kaga yayi ne lokacin daidai faduwar rana a lokacin ne ake samu haihuwan jinjiri wata shi yasa malamai masana suka ce kullun in kaga ayi khusufin rana to lokaci ne lokacin wata ne kan 29 saboda a lokacin da rana da wata suna layi daya to zai yi hasken ranan maimakon ya hasko duniyan da muke ciki sai wata ya tare wannan hasken sai ba ma ganin hasken rana sai mu ce ayi khusufi wannan shine ke faruwa kullun suna layi guda a ƙarshen wata to saboda haka yau wata za ta samu wannan haihuwan ta din zai samu karfe 6:39 agogon mu ana Abuja muna amfani da Abuja kowa sai ya ga minti nawa ne bambancin ku da Abuja in kana Lagos in kana Maiduguri sai kai lissafi wannan shine kuma ba ta ganuwa bayan an yi conjunction sai ta sai wata ya samu awa 18 to kenan wannan shine abinda kai tambaya akan me conjunction din shine wannan a takaice na'am to tambaya na uku kusan malam ya fan fara amsa tambayan uku na ukun wanda shine dama jama'a suka ce shi akwai yuwan ganin wata a yau muna ji kaman ka to ilimi masana na abin da ya shafi tafiyar wata kamar yadda na faɗa kafin ka ga abu sai in akwai shi misali wannan madubin na hangen nesa in ka samu takarda irin wannan inda rubutu a cikin ta ka kalla kamar in idon ka bai da karfi ka mutu yana kallo zai iya ganin rubutun amma in babu rubutun komai kaifin wannan gilas din ba zai iya ganin komai ba to a iya a yau a sanin masana na tafiyar wata tunda ma har
kaman in ka tafi Maiduguri su Yola su Taraba su Bauchi rana za ta fadi ma watan ma ba a samu haihuwan jinjiri watan ba to kaga zai yi wahala a iya gani wata shi yasa a yau a mafi yawan kasashen duniya bayin istisna'i ko kasa daya ba babu kasan da za su yi da'awa cewa sun ga wata a yau wata kila sai Najeriya domin mu mun saba kamar yadda na faɗa abubuwa da yawa suna faruwa akan abin da shafi ganin wata wajen daukan azumi ko aji azumi yanzu haka na karanta wani sako da aka turo wasu mutane sun ga wata ajiya yau su salla a wurin su suna idi har da phone number su da komi kuma anan Najeriya su sun ga wata tun jiya to kaga Najeriya yadda halin da muke ciki a yanzu wayannan mutane yanzu inda suna da wani sarki babba suka masa waya ajiya sun ga wata za su tura cewa sai an ga wata sai she sultai ya ki sanarwa an ga wata kamar yadda ranar da muka fara azumi mu a Najeriya 29 a kasashen kamar su Saudiya su a ranar 30 ba wanda yayi da awa ya ga wata a wannan kasashen Larabawa gaba daya amma mu a Najeriya 28 din mu sai da muka samu wanda suka ce sun ga wata a 28 kaga wannan shine ke bamu malaman mu da sauran sarakuna da masu fada aji su tsaya su kula da wannan matsala na ganin wata musamman a irin wayannan lokuta akwai mutanen da su suna da wasu manufofi na daban wanda ba mun bincike wata number sai muka gano wanda yake kiran mu da wannan number cewa shi ya ga wata kafin kwana uku mu fara azumi ba ma musulmi ba na da wannan number kuma na ba wasu membobi mu sun tuntube sun tabbatar da haka to kaga dole ne a kula da wannan matsala mai girma na ibada rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci to ba yadda za a yi a ga wata a yau in dai watan za a gani to babu ita ma ballantana a ganta na'am sai tambaya ta karshe shin akwai kasan da za ta iya salla a gobe daga cikin kasashen duniya to na riga malam masallaci kenan na amsa tambaya ina gani babu kasan da za ta yi salla a gobe kasashen da suka fara azumi tare da mu in ka dauki kasashen Larabawa gaba daya mafi yawan su in banda wasu yan kadan wanda suka dauki azumi bayan mu to za su cika 30 saboda sauran kasashe kamar yadda muka sani su Saudiya su Qatar su Dubai su sauran kasashe dai suna girmama abin da ya shafi ilimi musamman ilimi akan waɗanda suke ƙwararru akan wannan fanni to malamai sun tattauna an gaya musu cewa a ranar 29 da watan ga watan nan na Ramadana babu ma watan ballantana wune ce ya ga watan to shi yasa wasu kasashe da yawa zaka ga sun fidda sanarwa akan cewa za su jika 30 Ramadan saboda masana sun ce musu babu wata a wannan ranar to a iya bincike dai babu wata kasa a duniya da za ta ga wata a yau har a ce su yi sallah a gobe to mafi yawa don dama akwai kasashen da suna bayan mu kaman ku su Pakistan su Indonesia su Morocco su Oman su India zaka ga dukkan su dama sun fara azumi bayan mu da kwana daya to su yau 28 ba 27 ba to kaga su ba man maganan a nemi wata a wurin su wannan shine babban abu saboda haka dan Najeriya kwantar da hankalinsa wata na sama na Allah madaukakin sarki dama ko zai yi kwana 20 ko kuma yayi kwana 30 ko yayi 29 kai ko yayi kwana 30 to cewa wata za a yi azumi 30 ba bakon abu bane a tafiyar wata na sama na Allah dama annabi sallallahu alaihi wasallam abinda ya gaya mana kenan a fito a nemi wata ranar 29 in ya boyu a shika 30 shine shari'a sabanin haka shine wani abu daban da mutum zai sa a kwalwansa ya dauka ya maida shi shine addini saboda haka zai yi ayi 30 din zai yi kuma ayi 29 don mun ce za a yi 30 ba bakon abu bane a addinin musulunci subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk